baba ba su mu kwana dari da mulki murna muke abin alkhairin da ka faɗa mana ya tabbata baba ba su mu kwana dari da mulki murna muke abin alkhairin da ka faɗa mana ya tabbata baba ba su mu kwana darin ka Nijar murna ake abin alkhairin da ka faɗa mana ya tabbata baba ba su mu kwana dari da mulki murna muke abin alkhairin da ka faɗa mana ya tabbata so zai tabbata ba su mu kwana dare mai sha da nufin kana ga wannan sai ya bata ba su mu kwana dare a Nijar san gangami masoya ya tabbata baba yau ya cike gari nufin alkhairi na baba ba su mu ya tabbata baba ba su mu kwana dare da mulki murna muke abin alkhairin da ka faɗa mana ya tabbata maza mata lokacin mu ya so mu shimfiɗa ba su mu kwana dare sauna waƙar da zan yi sha babban kiɗa ba su mu kwana dare a yau dai kwana dare da samun babbar gada ba su mu kwana dare hawan ba su mu shugaba mijin tambara barada baba yau ya cike gari da murya ta karkuce jakar waka na fata ba su mu kwana dare da mulki murna muke abin alkhairin da ka faɗa mana ya tabbata ya dahu masu kwanuka sai ku yi harama gardama ka ce ba su mu kwari yana kishin al'umma yau ya zama al'ummar kasa ba mai tantama ya bujiro ayyukan da komai zai kyautata ba su mu kwana dare da mulki murna muke abin alkhairin da ka faɗa mana ya tabbata mutan birni ƙauyukan mu yau dai ga fassara ba su mu kwana dare ba su mu yau lokacin shi ne aiko ya tira ba su mu kwana dare ta sha kwana dare shi mun daɗa cin nasara ba su mu kwana dare sai ya abin shekara 5 a watanni 9 baba yau ya cike gari Nijar sai hamdala zuwan baba farin wata ba su mu kwana dare da mulki murna muke abin alkhairin da ka faɗa mana ya tabbata ashe dai tamkar dubu ashe da shiri kai shiri ba su mu kwana dare ba su mu kazan madamuna hana bulla fari ba su mu kwana dare masu shirin yin adawa na ji suna sun bari ba su mu kwana dare samun ka shugaban kasa haƙƙi ka tsare baba yau ya cike gari kowa murna farin ciki yau zai tabbata ba su mu kwana dare da mulki murna muke abin alkhairin da ka faɗa mana ya tabbata dama ka ce ruwa wuta birni ƙauyuka ba su mu kwana dare zai ɗaukaka ba su mu kwana dare noma kiwo da kasuwa sai sun haɓaka ba su mu kwana dare samar da tsaro yana cikin maganar da duka baba yau ya cike gari tsada ta abinci za ta kaura a Nijar duka ba su mu kwana dare da mulki murna muke abin alkhairin da ka faɗa mana ya tabbata na ambaci kyautata wa al'ummomi duka ba su mu kwana dare ƙauye da cikin gari su samu dubin ayyuka ba su mu kwana dare ya sha kwana dare kana haka to mun raka ba su mu kwana dare fannin sufuri abin yana daɗa yin haɓaka baba yau ya cike gari ba su murna muke zuwan ka abin kyautata ba su mu kwana dare da mulki murna muke abin alkhairin da ka faɗa mana ya tabbata ga cigar shugaban ƙasar Nijar Maliya ba su mu kwana dare mai gyara ƙasa a lokaci ɗaya rigar ƙaya ba su mu kwana dare ki gudu kuma shafa gwarmaya da yake tun jiya ba su mu kwana dare mazan daga jarumin maza baya tutiya baba yau ya cike gari dan taskar shugaban ƙasa baba farin wata ba su mu kwana dare da mulki murna muke abin alkhairin da ka faɗa mana ya tabbata kare shiri baba dan amana ba zum kake ba su mu kwana dare an gogun tambara zuwan ka da gasken kake ba su mu kwana dare wanda suke kin ka gashi yanzu masoya suke ba su mu kwana dare masu faɗar kar'ayi ka yau ta ba ma suke baba yau ya cike gari aska gari har cikin gida baba farin wata ba su mu kwana dare da mulki murna muke
sai da gwani tsallake ruwa ga mai yin iyo ba sun kwana dare dan zaki ko a kwance ka fita dun kwikwiyo ba sun kwana dare Nijar ba zum ake fada a gidan rediyo ba sun kwana dare yaya abun kairi za ku ganshi cikin bidiyo baba yau ya cike gari abida ce mai abar batun kowa ban bata ba sun kwana dare da mulki murna muke abun alkhairin da ka faɗa mana ya tabbata shi kowa nashi ne halin shi ake kwaikwaya ba sun kwana dare burin shi kawai kasar mu Nijar ya ga ta tsaya ba sun kwana dare saboda kafa ta ba kamar mu a duk duniya ba sun kwana dare bai da abokin fada yana da halin tarbiya ba yau ya cike gari wanda yake son fada da shi yayi to zai bata